A dai wasu 'yan koke-koke na kwanan nan tare da nuna damuwa musamman ga jarumar Maryam Yahaya, wadda a wannan lokaci ake jin ta a wasu sassan ƙasashe musamman ƙasar Dubai, inda ba wannan bane karo na farko da jarumar ta taɓa fita. Sai dai babban ayar tambaya a nan shine jama'a sukan nuna irin nazarin menene yake faruwa a koda yaushe take kai ziyara wannan ƙasa. Duk da dai babu wani wanda ya san dalilinta, sai dai wasu sukan iya ayyana hakan a matsayin ko kasuwanci ko kuma wani abu makamancin irin wannan. Sai dai fa a zaton wasu ga irin wannan lamarurruka da suke faruwa, sai dai wani abu ne na daban marar daɗi, waɗanda ba sai na yi dogon bayani ba ko kuma na bayyana. Hakan dai yana iya faruwa ne tunda wasu jaruman sukan iya fidda wasu abubuwa ko kuma in ce wasu hotuna waɗanda ba su dace ba. Wasu ma sukan iya fidda irin wannan hotunan ne a ƙasashen ƙetare. Haka ita ma wannan jaruma ana ganin wasu hotunanta waɗanda ba su yi kama na ƙabilar Hausawa ba a waccan ƙasa. Ta wallafa su ne domin ta burge masoyan nata da suke zaune a ƙasa Najeriya. Sai dai hakan fa duk dai ba wani lamari bane ba mai dogon zango, inda ta ɗan fita ne ta ɗan shaƙata, ko in ce ta ɗan huta 'yan kwanaki da ta dawo. Sai dai akwai wasu 'yan ƙananan bidiyo da take fiddawa a ƙasar, wanda kuma a wani ɓangaren suke nuni da cewar kamar sabon zuwa ce a ƙasar, domin ba ta taɓa fidda wasu 'yan ƙananan short bidiyo ma na 2 second ko kuma 5 second, waɗanda suke nuni da cewar wannan karama a ce hoto ta je ta yi da jikin wani kalanda ko kuma wani abu makamancin irin wannan. Hakan ne ya saka wasu jama'a suke ganin kamar wannan ne zuwan nata na farko. Sai dai fa wasu sukan gani daman tana ɗan fita irin ƙasashe irin su Dubai, domin ganin ta zagaya ta buɗe ido tare da yawon duniya. Da yawa dai akasarin jama'a da ke buɗe ido a wannan ƙasa, musamman waɗanda suka kasance 'yan mata, suna zuwa ne domin buɗe ido, domin ƙasa ce ta haɗaɗɗiyar daular Larabawa, tare da wasu abubuwa na more rayuwa da ma wasu rayuwa ta daban. Duk da a baya-bayan nan ne dai aka ji faruwar lamarin da jaruma Rahama Sadau ta jefa al'ummar duniya musulmai da ke ciki. Haka kuma bayan wannan tana fifida wasu hotuna ne waɗanda ba su kamata ba. Sai dai ita ma wannan jaruma ta fifida wasu hotuna waɗanda sun ɗauki hankalin jama'a, sai dai ita ba kalan na Rahaman bane ba. Sai dai ita